Barka da zuwa DMK Production TV. Kuma na subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ai baka sani ba, na gane abin da nake nufi. Abin da nake nufi shi ne, ka san shi kukan kura, sanan ji ka jifan kura da sanyin safiya ke ɗauko shi. Wannan idan na hatta ma zan baka kofin. Ka samu roba ne. Sham ka samu roba mai ɗan duhu. Ka zabga min haƙi irin kire gaba kire bayan nan. Dan ni ma ɗan hannun ne. Kai mun yawa ka haɗa min jugunu. Yawa ka haɗa min jugunu. Ko nake kwana ina tambeli a titi. Yawa ina da nake da shi. Wannan tsarinmu ne na Larabawa saboda ba ha'inci. Da wanda zai sai rago sai na ɗau hotonsa. Idan na ɗau hotonsa zan tura shi a Facebook. Na tura shi a Facebook sai su ɗauka sai su ɗora shi a Twitter. Ana ɗora a Twitter za a ga adadin ragunan da kake bukata. Ana ɗorawa kuma sai shi shugaban WhatsApp iyaka barin yayi downloading sai tun kuɗa sai ta faɗa kan ragon da kake bukata. Da wannan sai fara ɗaukar hotuna. Yawo daga nan. Kai dariya mana mai gari ba an zo harkar dare ba ce. Yawwa dan karkatu man haka. Ya kake irin abun fasaraye ne. An sallame ka. Ai wannan kyamarar sai an mace ku. Kashin sa ne duk ya fito. A dan matso mana. To kai kirkin naka sai kace littafi. Yawwa ban ka zo babban kirki. Wai wannan anan gari yake? Ai ni tunda na zo na wallahi sai ila hadi dai malam kuna ala ce maki sarakunan noma kuna da yawa fa ku gode sarki yanzu abin da za a sarki za a sama maka raguna irin na sarakunan noma wanda za a rinka ba su ba dusan aure ba idan an samu ruwan tsari an ba su sun dauki su dalko sun yi kwankwan sai kuma a samu farar dusa sai a yaga musu dawo da dan ƙara saboda idan hoton naka idan ba na son gajeren wannan ka yi fito laraba ba za su karba ba yawwa an gama dawo daga nan kai yar uba wannan soja ne Allah taimaki mazaje ai kai ba sai ne maka hoto